na rasa da girman Allah sai ya take mu wallahi na rantse da Allah in na san wannan yarinyar ma shege ne wallahi tallahi ban san ta ka gani idan mun gaskiya wallahi ba abin da na sani dan Allah dan annabi ku yi hakuri ina so wannan sakin gani Sirima ba da ka ajiye kayan ba wannan za ka fara ɗauka ba muna da kayan aiki tunda mun tambaye ka ba za ka faɗi gaskiya ba da kayan aiki ya tsoron taka in ka ɗebo sandunan ka ba shi ka gani sai ka ɗauko wannan ruwan ka ajiye idan ka ɗauko ruwan ka ajiye shi ne za ka ɗauko wannan yankin kana ɗauko yankin sai ruwan ya zo da masa kana haka mu je za mu yi pick up daga jire wannan farar Adam karkar ya da shi ba kamar rolling farko ka fara ajiye rigar ne ko kuma tana da ka ajiye ta sannan ka ce to sai rolling silent background pick up action Sirima na rantsa girman Allah wallahi tallahi ba abin da ya fi zaka wallahi tallahi ƙarya take ba na rantsa girman Allah wallahi ban san ba da haka ba ya ce ka bari ka tumbige me ba ya ce ka tumbige to wallahi ba yanzu ga yaji kafin ku jiga shi bari fara sai dai musawar mai If you cut, I will cut you. That's how I can do it. karku Ko kun da ya fito mu samun dan fito waje rana a karka taba fitila aminin idan ka mutu wani ya farfe shi. dole wani dan ma aka yi to plan ji ka yanzu kuna ji Tubi ka samu rokan da wannan jakin kana ji ka samu ko wannan jakin farin ka buga min a gwiwa fa wallahi yara wai daga kun shigo da shi yana ciki daga sai ku ga yadda kuka sa na ne cikin daga tunda ba za ka yi mana bayani ba tunda ba za ka yi mana bayani ba muna da kayan aiki a tsayawa ma kai kana kallon ku samu ko shi gasa ka gani sannan sai a ɗauko kayan a dawo da su sai a samu wani a hausa yi Da zai sa ba. silent background sauro ga mun gaskiya ka gane ba ka ga mun gaskiya wallahi shi ke na rantsa da girman cire sorry da Allah kallon mu ma kake yi ba za ka gaya mana gaskiya ki gasa ka gani action ga mun gaskiya wallahi Ko. Action. samu da musu Ko. Kar ka sa a cikin ko ina so da rikon ba zai da ko kuna ke saboda mun ka ci kashi ba zan samu continuity abin nan da ya sani ko yanzu Ina wani ko kayan ka? a nan ka tun yaushe na ce gaskiya na dumu ai akwai gurin dukan da ba a'a wancan daban sai an zo daga a kuma mai daga yamai daga nisa muguwa haka ne ni kai na lokacin da su kawai za a iya ta sai ya zo wanda yin kayan aiki sai a zaune da shi amma yadda ya faɗa haka ne kari ya yi a shigo da ke sai ana sai zuwa sai kasa daga fasan ba ba zai taɓa yiwa ba ko ɗan bijirin ne ya kama
kafin ka zo ka ga ya kai ka sai da kudin nan aiki ya gama wanda ya kula yi to neman cikin Allah me ma ya haka da ya ci sai da wannan ai da wannan ya sai magana ya bana ko biyar ka ina so gai wallahi a wannan na ka bari zan dan samu a ana na ka samu kuma kana kai ko da kara ne na so ba zan dauke su ba kuma ku zauna a kasa a zauna da kai Wai kai jetili sai an Sound. wata shida a sauye a tsako shi sannan in ake dole ne. amma zan da kayan aiki sai da kawai ake mun adijama insha Allah wa adijama ba wata gaba da gaske wa ma wala ba wata gaba da gaske wani Alright, ne za ka tare da ta kai mana da kai. Din calm down wanka wallahi na rantsa da girman Allah wallahi tallahi da dan Allah dan annabi ku yawa dan Allah dan annabi wallahi tallahi hannunka wannan duka a sake daukan waya a waya da na san sai haka ta faru shi yasa ma nace bari kama da wata kusa da nake so ka ci gaba da na faɗi ke ci gaba Kawai, inda nake faɗin reality me kake ji yanzu. eh bai ne kare wani jama sai da naji ciwo ana a zahiri baba wallahi wallahi na sha wahala ba ku da imani ciwon gaske ba ciwon gaske ba sai na maka fara gani wallahi kai kamar amur kai ne babban mugu ya ba da shawara ina gyara wallahi ba da shawara wanda ya ba da shawara waya ba da shawara ai baka da kuma za a yi ma daga san bola wanda suna wani dan ne an bola ka kaba shi sake ba sai din nan a waya wato ofisa ba ka so ne irin wajen kwalbiyar nan ka gane ina irin wanda ake samu da wannan ai na a ne ka na